To jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. A wannan bidiyon zan yi mana bayani da kuma nuni kan yadda zamu tara point a Mejo. Idan kuka lura Mejo ba mining bane, airdrop ne. Airdrop kuma wasu hanyoyi ne kawai ake bi ake yin task suke bada point, wanda daga ƙarshe za a converting wannan point din ya zama zuwa za a converting wannan point din zuwa coin. A wasu lokutan kuma wannan abin da aka samu shine kuma coin din. Kamar yadda misali muka yi a docs, abinda muka tara to shine coin din, kuma babu conversion. So wannan bamu sani ba ko za su yi conversion ko kuma a'a shine asalin coin din. So yanzu ga yanda za a yi a tara point din. So da farko za mu shiga cikin shi application din Mejo din. So wannan shine application din mu na Mejo. Ga wannan wuri da aka rubuta your balance din nan shine adadin abin da aka tara. Yanzu misali ne ina da 35,000. So sannan kuma nan gurin shine a rank ɗinka. Wannan shine rank, kana 10 million. So bari mu zo ga nan inda aka rubuta ga hanyoyin da ake samun point din. So ga nan inda aka rubuta n wannan wuri, to za mu shiga shi n din. So idan muka shiga ga wasu task da yawa haka, to haka za mu bi mu zo mu yi. So ga wasu misali nan inda aka rubuta star purchases din nan, star purchase, idan ka sayi star za su baka point din su guda 50k, guda 50k. To sai dai wannan ba lallai ba dole sai kai ba, saboda wannan sai ka sa kuɗi, sai ka yi amfani da kuɗi ka sai star kafin. So kun ga wannan ba lallai sai ka yi ba. So wannan kuma following telegram ne, zaka following telegram din su, za su baka 25 star, za su baka 25 star din su guda 2,500. Sannan kuma ga sharing in telegram stories, wannan zaka sharing a telegram ɗinka, zaka share ne a story naka na telegram. So kullum ne ake yin wannan, kullum ana so ka zo ka share a telegram story ɗinka kullum. Yanzu misali bari mu danna shi. So za ku ga inda aka rubuta share, gashi nan, sai ku danna share. So sai ku jira shi. So bayan ya nuna muku nan, sai ga inda aka rubuta next, so sai ku danna next. Sai ku ƙara, sai ku danna sai ku danna gashi nan post story din nan, post story, sai ku danna shi. Shikenan ko daga kun postin. So bayan kun danna zai nuna muku nan, sai ku danna check task. So kun gani yanzu ko kun danna shi bare danno ba, ko daga kun postin din shi. So wannan shi ma ana buƙatan sai ka yi amfani da star, sai ka sa kuɗi kenan. Wannan ma haka, wannan to duk ba ruwanka da waɗannan, duk ba ruwanka da waɗannan. Sai kuma ka zo nan, wannan su na kallon YouTube ne, wannan na following Telegram, wannan na YouTube da sauransu, duk zaka zo ka yi su. Waɗanda suka ƙi, inde kana da ton a cikin abunka sai ka lura. Yanzu ka kama wannan status purchase ɗin nan, duk zaka zo ka duba wanda kaga zai yiwu sai ka yi. Yanzu misali ka kun ga waɗannan duka ba sai ka sa kuɗi ba, duka waɗannan duk mining ne ma zaka following ɗin su cap waɗannan duka. To sai ku zo ku yi ƙoƙari ku yi su. Sannan kullum ku dinga zuwa kuna dubawa ko sun sa task, sai ku karbi start din. Sannan shi wannan kullum ake yin shi, so sai kuma mu zo inda aka rubuta games, gashi nan games. So a nan gurin akwai games guda 3 wanda duk idan ka playing din su za a baka wani adadi. Yanzu misali kun ga na farkon nan whole coin, gashi nan idan ka playing din shi za a baka star guda 915. Wannan kuma in ka play din shi za a baka 10,000. Sannan kuma wannan za a baka 3,000. Yanzu bari mu danna na farko. To shi wannan na farkon yanda ake yin shi shine ana so ne ka danna hannunka akan start din nan. To yanzu kun ga kaman da na danna hannuna akan start din nan, wannan start din. So na danna, to a nan gurin kun lura gashi yana counting. Daga minti 1 ne yana counting down. To yanzu saka za mu tsaya har bayan minti 1. So daga nan kuma za su ba mu wannan adadi da suka sa farko din. Yanzu kun ga adadin abin da yake counting nan, yana counting. So bari mu rike share zuwa ƙarshe, sai mu ga abin da muka samu, subhanallah, hannuna ya karkace. So idan kuka rike kada hannunku ya karkace, so shine za ku samu. Kada ku daga hannu. Idan ba ku daga hannu ba shine za ku samu coin da yawa. Yanzu sakamakon daga hannu da nayi,
ya rage min adadin abin da zan samu. So yanzu kun gani ga abin da na samu 457. Shikenan sai mu danna activate bonus. Shikenan mun gama kenan. Sai kuma mu dawo nan. Duk bayan awa 8 ake yi. Duk bayan awa 8 ake yi. Yanzu misali ga wannan sai mu danna nan tap to spin din nan. So shi kuma zai rotating ne. So abin da ya tsaya akai to abin da za a ba mu kenan. Bari mu gani ko zai tsaya akan nawa ne. To gashi nan ni na tsaya akan 500. So abin da ni na samu kenan 500. So in kai sa'a zai tsaya akan 1000, zai tsaya akan 2000, 3000 har 5000 har 10000 ma. So shikenan sai mu danna activate. Shikenan mun gama da wannan kenan. Sai bayan awa 8 kuma za mu zo mu kare. To sai kuma wannan swap coin din nan. So shi wannan idan ka saba mining din yes coin mai yellow to zaka fahimci wannan dan duk iri ɗaya ne salon. So shi ma wannan ana swapping ne. Ana swiping ne. Yanzu kun ga kaman da nake na sa hannu ne duka guda 5, yatsu na guda 5 ina mammotsa shi akai. So shi kuma zai dinga counting ne, shi ma count down har daga minti 1 zuwa ƙasa. Yanzu kun gani saura second 32, 31 to yana sauka kenan. So gwargwadon yanda kai gwargwadon yanda zaka samu point da yawa. Yanzu kun ga abinda zan samu ma ya wuce ma inda suka ce. Sakamakon gashi nan na sa hannu ne duka ina yin shi sosai haka. To yanda abin yake kenan. So waɗannan hanyoyin su ne zaka bi ka tara point ko kuma ce ka tara stars da yawa a Mejo. So idan a Facebook kake kallon mu sai ka liking sannan ka share dan sauran mutane su amfana. Idan kuma a YouTube kake kallon mu zaka yi mana subscribe sannan kuma ka yi liking. So nan gurin kuma shine invite, inda zaka invite mutane. Zaka danna nan din ka tura mutum referral ɗinka ko kuma ka danna nan ka copy ka tura mishi ko ta WhatsApp da sauransu. So in ka inviting din mutum zaka samu commission. Zaka samu commission. In ka inviting duk mutum daya zaka samu 750 stars. So nan gurin kuma shine profile ɗinka. So yanzu kun ga balance ɗina kenan. Dama ai 35 ne ai ko. To da nazo na sharing a status ina sannan kuma dai sauran task din shine kuka ga na samu 47. So wanda shi bai fara start din ba zan ajiye link a kasan wannan bidiyon. In a YouTube ne zan sa a description, in kuma Facebook ne zan sa a comment section. In a WhatsApp ne ma zan sa a kasan bidiyon nan sai ku shiga ku yi register ku fara dan saboda idan kuka lura wannan yanayin tsarin doc, yanayin da doc yake haka shi wannan tsarin shi yake, sai dai wannan bambancin shi da doc ya fi doc hanyoyin samun point din da yawa. Saboda haka muna kyautata zato akan shi, insha Allah za mu samu alkhairi. Saboda haka a rike wuta, idan ma kana yi baka bashi muhimmanci to gaskiya ka dawo ka bashi muhimmanci sosai. Tunda kaga wannan ba wai ni mining ne na tap da zai baka wahala ya cinye ma lokaci ba. Bayan awa 8 kawai zaka zo kana yi. So Allah ya samu dace.